maza gudu Shehu Ahmadu anta wahidu Shehu Ahmadu dan Muhammadu kai ne ke gudu sa maza gudu gaba dai sirrin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kushin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa. Ku kasance da Umar Zulba Shashati wal Hashasha Gombe daga halarata Maulana Sayyidi Hashim Zulba Shashi wal Hashasha karkashin jagorancin Maulana Sayyidi Salihu radiyallahu ta'ala anhu. Domin nishaɗantuwa da sababbi da matsofaffi na kasidun wannan sha'iri fasihi ku kasance da mu a YouTube channel namu mai suna taskar yabon manzon Allah fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam. Za ku samu kasidu zabafa kamar su Assalamu alaika Ahmadiyar wa mabudin lamura yarka daban take don komai kai ka tattara kayo maka da ruhi da jiki ba na jira shekaran azama a cikin bege kada na jira sarki shi ta kana biya sarkin yakin da duniya dan Ali uban Ali zaki sha begen Allah uban sai yabon fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda wannan sha'iri ya gabatar. Kada ka sake a baka labari domin jin wannan zazzagar kasida ka kasance da mu a cikin YouTube namu. Ahmadun Bilani mun ne kaga aishi Mahmudu asalin zati ne da kamar ta baya ta ne ya zamo baharu don fushi su far Allah ne kallama ka huta malam barbatun neman da haka masoyayyarsa daga tana shugaban halittun Allah ya Rasulallah kai kadai da ke kamawa dan Amina babbar gayya rayuwar Allah wanda shi yake budawa manzali matakin karshe rayuwar komai sai da kai muradi babba ta gamar halittun Allah ya Rasulallah kai kadai yake dubawa manzona. Mun sabuwar waka mai taken garkuwa sake yi mun duk a cikin wannan YouTube channel namu mai suna taskar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kada ka sake a baka labari Hausa sun ce waka a bakin mai shi ya fi daɗi. Labbai kama jinginar mu bango nazari ko jingina gun kashe baya ka tare kai ne ka cira mu tafiya tai tafiya ba ma iya gane baɗi ne har zahiri ka kai murin da ban mu zammanta ba yau wallahi na yarwa ne da hasken lamari kai ne ka haɗe da rabu rana da yini ko da sakon haradu ba kwara kuwa. Za ku iya samun wannan sha'iri a cikin garin Gombe anguwan Idi ko kuma za ku iya samun sa a anguwan kasuwan mata yamma da mahauta ko kuma za ku iya bibiyan sa a numban waya kamar haka 08068211127 ko kuma ku kasance da mu a YouTube channel namu mai suna taskar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam domin samun sababbin kasidu na wannan sha'iri da ma sauran sha'irai baki daya. Mun gode jiran ka babban dakata mai yi wa zuciyar matiyata mai cire gairo har ga iriya ya sa maka rabu cikinta ya zauna zamar ka saita ya miƙe cike daidaita jiki zuciya su yi kyawu na gaishe ka gatan duka. Aya Shehu Salihu Dokta ka taka